illela giwar mata. Ka tamburan kunan hajiyan jiji gidan ku ne kamar masarauta. Mai kasuwa da sunan lillahi rabi ya kara nisan kwana. Ga kainuwa da shan Allah hajiya sa'a illela giwar mata. Ka tamburan kunan hajiyan jiji gidan ku ne kamar masarauta. Mai kasuwa da sunan lillahi rabi ya kara nisan kwana. Dabara sarki mai mulki Allahu kalikina. Lalle da na wake masu kuɗin jiji hajiya sa'ana. lalle Sakon ya je gare ta ilahi rabbi sana kara suna. lalle da Mustapha nabina lalle annabi shugabana. lalle mai fatiya na in gurkewa karki hajiya sa'ana. hayya ga kainuwa da shan Allah hajiya sa'a illela giwar mata. Ka tabbarin ku na hajiyan jiji gidan ku ne kamar masarauta. Mai kasuwa da sunan lillahi rabbi ya kara nisan kwana. Assalam salamu alaikum ga tambarin gwanata. lalle Kafin na je gare ta akwai aiki dole na gaida wata. lalle Wacce ta ɗauki nauyin yin waƙar Khadija ce a mata. lalle Yar hajiya ki huta lalle kawa abun gwanata. lalle Khadija ce ta ce abubuwa waƙar ki hajiya sa'ana. hayya ga kainuwa da shan Allah hajiya sa'a illela giwar mata. Ka tabbarin ku na hajiyan jiji gidan ku ne kamar masarauta. Mai kasuwa da sunan lillahi rabbi ya kara nisan kwana. hajiya sa'ajiyar Allah yar kasuwa ki huta. lalle Da tambarin kinan hajiyan jiji kamshi a barwa mata. lalle A gari a kai wa ƙasa ai dole sai da ke gwanata. lalle Matakin basirata lalle maza ya ja gwanata. lalle Wanda ya so ganin hajiyan jiji ga hajiya sa'anan. hayya ga kainuwa da shan Allah hajiya sa'a illela giwar mata. Ka tabbarin ku na hajiyan jiji gidan ku ne kamar masarauta. Mai kasuwa da sunan lillahi rabbi ya kara nisan kwana. hajiya sa'ata mutane mai farin jini da suna. lalle Gari suna yaba halin ki ko garbinan ki kwana. lalle Wanda ba shi san hajiyan jiji gonar shi za ta gona. lalle Ya canza suna lalle dai mu gan shi rana. lalle Hajiyar makin mana alkhairi rabbi ya kara kwana. hayya ga kainuwa da shan Allah hajiya sa'a illela giwar mata. Ka tabbarin ku na hajiyan jiji gidan ku ne kamar masarauta. Mai kasuwa da sunan lillahi rabbi ya kara nisan kwana. masu dubu ku rike layi sunan ku ne a farko. lalle Gaba Khadija yar hajiya ta ce a gaida ku da karko. lalle Masu yin siyato don jiji na garbi gaida ku nai. lalle Mazan ku har da mata yau ne mai angon Maryama na zo. lalle Ga tuntunar ku manyan al'umma mazan ku har da mata. lalle Hajiya sa'a da mutanen ki yau ga su nan ki taso. lalle Kaga Sadiya a cikin wakar ta hajiya sa'ana. lalle Dole na jinjina miki yar kirki gare ki kwai amana. lalle Allah ya bar ku tare mutan kirki babu dare da rana. lalle Ga Hauwa ma na jero. lalle Hajiyan mu ce Hauwa mai jiji sunan ki dole ya zo. lalle Ciki na gaida indo mai jiji ne jinjina ta girma. lalle Yar amana lalle dole na gaida ke ma. lalle Anan nake kiran hajiya Hafsat mai jinjina ta girma. lalle Mai jaru ciki na gaishe ki na jinjina da dama. lalle A ina na ce asabe ke ma na gaida ki da girma. lalle Ka ayi audu mai jiji ta mu na gaida ki da girma. lalle Anan na gaida ke a mai jiji ne jinjina ta girma. lalle Abin ta harisu na gaida
gaishe ki Allah ya kara kwana. lalle Ki na gaida Zainab mai jiji ai bana barki kema. lalle Allah ya kara girma. lalle Sitira ta girma. lalle Ya da yan burkewa kar maza ku tashi kuma. lalle Alhaji Rabi'u mai jiji ga jinjinar ka kai ma. lalle Na gaida kai ma za a ciyar Allah rabbi ya ja da kwana. lalle Harkar kudin ku tayi, lalle kafasitin ku yayi. lalle Da armaya umai jiji na mu ga jinjina ta girma. lalle Na ga sulusu mai jiji na mu na gaida kai gwanina. lalle Sannan na gaida Musa mai jiji ga jinjina ta girma. lalle Rabbi ya muku komai, lalle na yi biri da maimai. lalle Allai Abdullahi na mu na gaida kai da girma. lalle Allai Sagiru kai ma gaishe ka rabbi ya kara girma. lalle Na gaida kai fa awwalu mai jiji rabbi ya ja da kwana. lalle Allai Madu kai ma, lalle da inda rubtu kai ma. lalle Da rubtu inda watundu Allai Madu tayo. lalle Ita ce ta ɗau nauyin wakar 'yar hajiya Adama. lalle Khadija ta mu tayi, lalle yau Khadija kin yi. lalle Kafasitin ki yayi. lalle Fatiya na 'yan guri ke wakar na bar ku sai da safe. 080 67 67 88 55